Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Mun zo muku da shawarwari guda goma na yadda za ka yi tattalin kuɗi ga matasa masu tasowa. To, wani zai ce, ai ni ƙarama ne lokacin fara tattali na bai yi ba. A'a, tun kana ƙarami za ka fara tattalin kuɗinka, especially from shekaru 15 zuwa sama, a nan ya kamata ka fara tattali. The earlier ka fara tattali, the more za ka ga results. Yanzu a ce misali wanda ya fara tattalin shi tun yana shekara 20 da wanda ya fara sai da ya shekara 30, kaga abin da za su tara daban-daban ne. Hakan kuma ya danganci da yanayin samunsu da kuma a discipline na mai shi. To, shawara na farko shine neman ilimi akan yadda ake sarrafa kuɗi. Especially shi abin da ya shafi kuɗi ba a koyarwa a makaranta. Yawanci wani sai za ka kalli iyaye ne za su faɗa maka, wani kuma abin na uncle nashi, wani kuma haka, wani kuma bai ma sani ba, haka yana zaune kawai in abin nan in Allah ya kawo na kashe, bai san inda kuɗin yake tafiya ma balle ya tanadin wani abin shi. To, neman ilimi akan yadda ake sarrafa kuɗi wajibi ne, especially a yanayin economic ɗin da muke da shi a yanzu, muke ciki a yanzu. Komai ya kamata a ce ka san yadda za ka yi ka sarrafa kuɗinka ya ishe ka, ba tare da kana kuka kana tafiya ka je wajen wannan ina neman kuɗi. Dan yanzu in ka je wajen wani neman kuɗi ma ba lallai ka samu ba, saboda rayuwan sai a hankali. Allah dai ya kawo mana sauƙinsa. Shawara na biyu kuma ka san inda kuɗinka yake tafiya, ina ne kuɗinka yake tafiya. Wanda za ku iya shaida, za ka kalla yanzu misali, wani zai iya cewa ya karɓi albashi amma bai san inda kuɗin ya tafi. Ya ce ni fa ban san ma menene kuɗin ba, amma kuma na nemi kuɗin ban san ma inda ya yi ba. To, in kana budgeting za ka san fa ga shi nan data ne yake cin kuɗina, kaza. Kuma especially data nan, yawanci a nan muke ɓata kuɗinmu. Yanzu misali za ka ce in kai lissafin abin da kake kashewa a data a shekara, sai ka kama baki. Aka ce kai waye ya kashe wannan kuɗin duka akan data? Data kawai in kalla wannan yana rawa, wannan yana kaza, wani ma zagi na yake da shi. To, kaga za ka duba in ka kalla cewa kuɗin datan da kake kashewa da yawa ne, za ka ce kai bari in fara rage fa. Bai kamata a ce ina ɓata kuɗi haka ma data ba, gwanda ma na ƙara wa wanda zan yi wa sadaka ko kuma wani abu hakan nan. To, shawara na gaba kuma ka yi rayuwa daidai da samunka. Daidai ruwa daidai gari, inji masu iya magana suka ce. Gaskiya, especially yanzu zamanin da muke ciki, yawanci muna rayuwa ne sama da abin da muke samu. Sai ka kalla wane ya yi abu kaza, ni ma sai na yi. Za ka kalla kai da wane fa ƙarfinku daban-daban ne. Maybe shi yana samun 100,000 a wata, kai kuma maybe kana samun 30,000 ko 50,000. Sai ka ce abin da mai 100,000 ya saka kai ma shi za ka saka, ai ba zai yiwu ba, kai ma ka sani. Ko wane ya sayi iPhone, ni ma sai na sayi iPhone. Sai ka tattara duka jarinka ka je ka sayi iPhone. To, me kai kenan? Shi maybe iPhone yana da wani ƙadaran shi da su a waya kafin ya sayi iPhone. Ko kuma maybe ya yi shekara kusan nawa yana tarawa don ya sayi wannan abun. Kai kawai lokaci ɗaya idan ka gan shi hankalinka ya tashi sai ka je ka tara. To, ka yi rayuwa daidai da samunka ko ƙasa da samunka. Yanzu misali a ce in kana rayuwa kana ɗaukan 100,000, ka yi rayuwa na mai ɗaukan 90,000. Abin da ana nufi an kenan 20,000 za ka aje kana tarawa saboda gaba. Rayuwan gaba, rashin lafiya yakan iya tashi, rasa aiki yana iya tashi, gobara yana tashi, abubuwa da dama zai iya faruwa a rayuwa. To, kaga a lokacin da ka shiga rainy season, in ji baturaye ba, in ka shiga wani damuwa da suwa ba, at least kana da wani abun da aka rufa kanka asiri, ba sai ka je kana roƙo ɗai ba. Wani ma a nan zai samu ya gaya maka magana, ko kuma dama wani Allah yake ka shiga irin wannan halin. To, abu na gaba kuma kar ka siya abu kai tsaye don ka ga ya yi maka, ka yi nazari kafin ka siya. Wannan especially zan ce 'yan uwanmu 'yan mata kenan. Haka da zaran an je shopping wannan an ɗan shiga, an kalla sarkan nan, kai wannan yayi bari in siya, kai wannan yayi, maybe in kin komo ma kina da sarkan kalan shi, kawai dan kin ga wannan ya miki kyau sai ki ƙara siyan abu. To,
kafin kai nazari, kafin ka siya abin kai nazari, shin wannan abin da gaske ne ina buƙatar shi? In ka san baka buƙatar shi, kar ka siye shi, ka yi ajiye kuɗin ma wani abin da zai amfane ka nan gaba. To ka guji cin bashi, especially bad debt. Ka nisanta kanka da cin bashi, komin ƙanƙantar shi. Ka ce bashin Airtel ne, abin nan ne, wallahi bashi shi yake cinye mene, wasu suna ce yana cin dukiya ne ko mene, do ban iya Hausa ba, a mun afuwa. Ka guji cin bashi, especially bad debt. Abin da ana ce da bashi mara kyau shine a ce bashin da zaka karɓa don ka siya wani abu na more rayuwa. A ce kawai ka ga abokinka ya siya iPhone, kana so sai kai ma ka je ka ci bashi, ka zo ka siya iPhone wannan. Shi da kuɗin shi ya siya, kai ka ci bashi ka siya, ka sa kanka cikin wahala. To irin wannan babu kyau. Bai kamata kuma a ce kana yi tun kana samartakanka ba. To, shawara na gaba kuma na shida kenan, ka fara biyan kanka kafin ka fara kashe kuɗinka ko samu abin albashinka. A ce yanzu misali, abin da ana ce ka fara biyan kanka, sai wani ya ce, ba kuɗina ba ne, in na ka siya abin ma ai ma kaina na siyawa. Hajiya ta, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, idan kin fara biyan kanki, in ai kuɗin naki ne, wannan kuɗin nawa ne, na kaina ne, na aje kenan. Amma kuma kuɗin abinci fa, in kin siya abinci, kuɗin ma wa kika ba? Me sai da abinci kenan, kuɗin nashi ne, ba naki ba ai. Kin je kin siya eyeshadow, kin je kin siya anko, kuɗin me? Na wanda na mai atamfa ne, ba naki ba. Amma kuma fa kuɗi da kika ajiye, wanda in case na kanki, wanda gashi fa zan aje wannan kuɗin ma kaina ne, na yi aikin kaza kaza nan, ya kamata in biya kaina. To sai ki ɗauka, nawa ne? Ai kai, wahalan da na sha wannan watan, nawa ya kamata in aje a kaina, wannan musamman nawa ne, na abun nan. Abin da kuma za ki yi amfani da kuɗin, yadda za ki bunƙasa kanki, wasu suka ce ki investing wajen ƙaro ilimi, ko abin nan yadda za ki bunƙasa kasuwancinki, ko kuma ki ƙara investing kuɗin ya ƙara hayayyafa, shine wanda za ki yi dukiya kenan, shine biyan abin dukiyanki kenan. Abin da za ki aje ki ce kai, in kin juya ki ce kai, wannan dukiya na ne fa, ashe ni Hajiya ce, ko ba haka ba? Allah ya kai mu wannan lokacin. Don kar ku manta, wanda ya fara yaushe, a yaushe ne ka fara tara 200,000 naka na kanka? Bari mu ji a comment section. Wannan zai ce, kai me 200,000? Na sa da ƙaramin kuɗi ne, saboda wannan na matasa masu tasowa ne. A wani shekara ne ka tara 200,000 naka na kanka? Ko har yanzu kana cikin journey tafiyanka na cimma wannan? An kana so ka cimma, akwai challenge ɗin da yana zuwa nan January insha Allahu. Idan kun yi joining namu insha Allahu, za ka samu 200,000 naka na kanka, za ka tara shi cikin sauki ba tare da ka takuru ba, kuma za ka sha mamaki sosai a ce kai ne da wannan kuɗin. Da kaɗan kaɗan ake farawa, saboda daidai ruwa daidai gari, in ji masu iya magana. Abu na gaba kuma, ka yi tanadin kuɗi ma retirement naka. Especially wannan babban matsala ne da yake damun mu dukkanmu ma, in ce dukkanmu 'yan arewa gaba ɗaya ma, da manya da yara da masu tasowan duka. Yawanci ba a tanadi wa retirement, sai ka kalla mutum ya yi retire, ya zo ya zama kan jali, har mutane ba sa so ya yi retire. Wasu a kasashen waje ko wani abu, mutum shi da kanshi ma zai ce, kai na gaji, zan je in huta, bari in yi retire. Amma nan an ce retirement, wannan ba sa so. Wani ma bayan ya retire zai je ya ɗau contract, ya ci gaba da aiki don ya ci gaba da samun wannan kuɗin. Amma in da ka yi tanadi tun kana, yanzu misali a ce ka fara aiki kana da shekara 25, to daga lokacin da ka fara yin aikin nan, ka yi tanadi wani abinka, za ka kalla kana da, za ka tara abu dai da dama. Wasu suna cewa 1% na income naka za ka ajiye shi monthly, har ya taru kafin ka yi retirement, za ka kalla ya zo ya taru, ko ka tsufa ma baka da ɗar na wa zai kula da ni, yaro na kaza kaza, kana ƙarƙashin wani, yadda shi ne zai na controlling naka in ba daɗi. To, tanadi wa retirement naka yana da matuƙar amfani, especially in waɗanda
za ka kalla especially yan wasu do yanzu ban san ko an yi implementing ba waɗanda suna aiki a state ko kuma local governments da dai sauransu su abinan baya abinan za ka kalla gwamnati za ta ba su pension nasu kai tsaye. To sai ka kalla mutum ya yi ritaya lokacin retirement abinan nashi ya yi sai ka ga gratuity shi bai fita da wuri ba da su waye har ya zo ya zama abin tausayi, kuɗin magani babu, kuɗin wannan babu, ga tsufa ga abubuwa dai da dama. Amma in har ka yi tanadi wani abin ka ko da za ka jira na gwamnati kafin na gwamnati ya fito at least kana da abin da zai riƙe kai ka kula da iyalanka yadda ya kamata ba tare da ka ji zafin shi ko wani abu ba kana shan shayinka. Abu na 8 kenan ka nemi ilimi akan taxes especially 'yan kasuwa. Yadda suna faɗa kamar yadda manya-manyan masu kuɗi suke cewa in ka san menene tax za ka yi kuɗi da sanadin wannan tax ɗin. Though a yanzu dai ni kaina ma ina kan neman ilimi akan shi. Abu na shawara na 9 ka kula da lafiyarka. Hausawa sun ce lafiya jari ce. A gaskiya kulawa da lafiya yana da matuƙar amfani. Ya za ka yi ka kula da lafiyarka kuma ana zancen kuɗi ne sai aka kawo lafiya a ciki. Idan har baka da lafiya ka san kuɗi ne ke tafiya. To amma in ka kula da lafiyarka mai kyau fa ai kuɗin da aka kashe wa lafiyan za ka iya sarrafa shi ya zama dukiya. To ya za ka yi ka kula da lafiyarka? Cin abinci mai kyau. Cin abinci sai a ce ai ina cin abinci. A'a ba wai ki je ki narki shinkafa da garau-garau, shinkafa da wake ki ce kin ci abin nan ba. A'a ki ɗan ci shinkafa garau-garau ki ɗan sa salad a sama. At least ki ɗan yi balancing nashi ki samu balance diet sai ki kalla jikinki zai kyau, za ki samu lafiya. Kamar yanzu mutanenmu na da me yasa za ka kalla sai a ce skin nasu yana da kyau su suna ƙauye ma skin nasu kaza skin nasu kaza. Abin da ya sa mutanen da lokacin da suna ƙauye su suna cin sorry to say amma suna cin balance diet. Haka dan za su yi miya za su sa kifi za su sa wake za su sa wannan su sa wannan kuma ga ganyayyaki da su waye suna amfani da shi. Duk da dai su ba su san amfanin shi ba amma kuma suna yi sai ka kalli jikinsu lafiya ƙalau da dai sauransu. Ba kamar na yanzu ba za ka kalla abinci yawanci pasta ana ta constipation da basir. To a kula da lafiya, lafiya jari ce. To shawara na 10 kuma na ƙarshe shine ka canza yanayin tunaninka akan tattalin kuɗi. Idan har no matter what komin kuɗin da kake samu yanzu a ce kana ɗaukan miliyan 1 kowane. Yawwa ka canza yanayin tunaninka akan kuɗi ko kuma akan tattalin kuɗi. Idan baka canza ba ko da yanzu a ce miliyan 1 kike ɗauka kowane wata idan baki canza yanayin mu'amalarki da kuma tunaninki akan kuɗi ba kina kashe shi anyhow to insha Allah kafin wata ya ƙare zaki kalla kuɗin ya ƙare. Kin zura ido ko kuma kin je har kin ci bashi a wani waje. Saboda baki yi tanadi ba baki planning ba baki yi komai da komai ba kina jin cewa ai ina da kuɗi ina ɗaukan kaza fa a wata to ba yawan kuɗin ba ne iya tattali ne kuma kaɗan in kuɗin ka in ka iya tattali ka canza tunaninka abin sai ka kalla kana rayuwa cikin daɗi da kwanciyar hankali fiye da wanda yake ɗaukan millions ma. To duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyo namu. Mun gode da sauraro in akwai mai tambaya ya yi dropping a comment section insha Allah za mu bi ɗaɗɗaya mu ansa tambayoyinku. Kar ku manta a yi subscribing channel namu, a yi comment, a yi sharing na videos domin wasu su amfana. Ku danna ƙararrawar sanarwar da mu samu wani sabon bidiyon mu da zaran mun ɗauka. Mu ne naku har kullum Northern Notice. Sabbin followers namu barkanku da shigowa idan ba ku samu ba mu ne Northern Notice wanda muke kawo muku muke faɗakarwa akan abubuwan da ya shafi lafiya da kuma kuɗi kamar yadda muka sani lafiya jari ce haka kuɗi kuma shine abun more rayuwa da kuma kwanciyar hankali. To duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyo sai mun sake haɗuwa da ku sati na gaba.